Ya sunanki? Ki ɗaga murya ki magana sosai. Ki ɗaga murya sosai. Da ƙarhi nike so a yi. Ya sunanki? Ya sunanki? Halima. Ya sunan mahaifinki? Haruna. Wani gari yake? Ke kiman magana sosai, kin ga dai yanzu daga ina kike? Wajen Kaduna. Ki magana da ƙarfi. Wajen Kaduna. Me kika je wa wajen Kaduna? Ok, mijinki yana wajen Kaduna ne? Me yake yi a wajen Kaduna? A ɗaga muryayen mana ki magana sosai. Me yake yi a wajen Kaduna? Sata da me? Wayannan kayan da muka gansu a wajen ki, ina zaki kai su? Gidansu. To ke kafin ki aure shi dama kin san ɗan ta'adda ne? Ki gaya min gaskiya, ban san. Da dai me? Da yana yi. Da yana yi da ya daina ko bai? Ok, sai yanzu yake. Shi yanzu ta'addancin kawai yake yi. To wayannan kayan ina suke samun su? Ma'aikatan wa'ana iri? 'Yan sanda ne ko sojoji wanda ke kawo musu? Ok, sojoji ne ke kawo musu? Ok, a kusa da inda kuke can dajin akwai sojoji a kusa da ku? Ok, tare kuke da sojoji da 'yan sanda kenan. Ok, sojoji kawai. Shi yasa kuke hidindimun ku, ba su takura muku kuma ba ku takura musu. To yanzu me zaki ce game da wannan kamu da ma'aikatanmu suka yi maki? Don nan kaya kuma kin san na laifi ne. Ban ji ba, ki ɗaga murya ki magana sosai. Ga ki a hannun jami'an tsaro na malumfashi. Kina da yami ba da haƙuri. To yanzu in aka ce za a yi misali, a ce wani ya zo a yi magana da shi domin a gaya za a yi, mijinkin in an kira shi zai iya zuwa? Ba zai zo ba? To cikin abokanin shi waɗanda yake tare da su can akwai wanda zai iya zuwa in mun ce ya zo? Ba za su zo ba. To sai waye zai iya zuwa? Ok, magaji kice kaɗai za ta iya zuwa? To Allah ya kyauta.